To idan muka je kasar Libya, rahotanni daga can din na cewa dubban 'yan kasashen Afirka da hukumomin kasar suka shafe mako ɗaya suna farautar su a wasu unguwanni na birnin Tripoli, sun yi zanga-zanga sun kuma fice daga inda suka tsere din. 'Yan Afirka sun ce kangin yunwa ne yasa suka yi hakan. Wasu alƙalmuna da ba na hukumomi ba sun ce cikin waɗanda ake tsare da su din akwai kusan mata 50, ciki kuwa har da masu juna biyu da suka mutu saboda tsananin yunwa a gidan yarin da ake tsare da su. Ga abin da ɗaya daga cikin su ya shaida wa BBC. Sun shigo mana kamar karfe 3 na dare a cikin gida. Da duk da suke kare gidan sai su shiga su dubu ka da sai da fanikin. To wallahi mutanen da dai suka kama suka kai gidan ku su zani ce ma fiye da mutum 4,500 ko 600. 'Yan kasar Niger, 'yan kasar Najeriya, 'yan kasar Sudan, 'yan kasar Chad, 'yan kasar Habasha, Ethiopia. Mutane kabila daban-daban, garuruwa daban-daban. Haka mutum ya kai wajen mutum 4,000 da wani abu. Wallahi babu laifin tsakala babu na dare. Ba mu da wani laifi. Abu ne sun ne da shi kasuwanci da mutane inda suka kiwo harin suka nuna mana in mutum yana da kamar 5,000 ka fito saboda ko mutane da yawa wanda suna control ko kuɗi a waje inda in wasu nan na waje sai a sako mutum da ni da yalle na suka kama ina da yaro biyu matata kuma har yanzu tana da juna biyu matata yanzu akwai wani prison da ake kira Sharzawa mai ta aka kai su wurin an kai mace 700 ta wurin abin da ya kawo zanga-zanga shine yiwuwa saboda kwanan mu takwas abin da suke ba mu guntun burodi shine makifi in sun kama mana su kamar karfe 3 na marice ke gobe kuma karfe 3 na marice wurin babu wurin kwanci ba ka iya ka ce ko dan sanda kana da sallah kashi ne zai baka zanga-zanga da muka yi shi ba mu da iko muka yi zanga-zanga ba tsakanin mu ne muka yi zanga-zanga saboda guntun burin da suke kawo kowa yana so ya samu ya ci ce kawo zanga-zanga cikin wurin wallahi akwai yan mata Ethiopia Habasha fiye da mace 50 wayanda saura wajen zanga-zangan suka mutu saura abin da ya kashe su kuma yiwuwa ce saboda mace da ciki tana bukata abinci ba same shi ba shi ke kashe su wani lokaci sun kulle ruwa kamar kwana 2 babu ruwa cikin gidan kwasa kishin ruwa har da kishin ruwa ta kashe mutane cikin wurin in baka da 5,000 ba ruwa su da kai hakan gani kamar mazan ba a samu waɗanda suka mutu ba amma mata fiye da mace 50 waɗanda saura da cikunan su waɗanda sun mutu cikin wurin. To sai dai kuma tun a satin da ya gabata ne hukumomin kasar ta Libya suka yi ikirarin cewa kamun da suke na 'yan Afirkar ya shafi masu ta'ammali da miyagun kwayoyi ne, to amma kuma su 'yan Afirka sun musanta hakan. Wannan zance duka karya ce suke yi saboda gani in ma harka kwayoyi ce kamar cikin angon da suka kama mutane akwai mutanen da zani ce maka kama 'yan Najeriya su wa'ina duniya ma ta san da su bisa harkar business na lamfa-lamfa amma ba harkar kwayoyi ce ba mutanen da ke shiga lamfa-lamfa su ne suka zo suke kama cikin wurin to in sun iske ka kai da iyalan ka ma sun saka ba su bambanta ba wanga dan shiga ruwa ne ko wanga ma'aikaci ne ba su bambanta ba duk wanda a cikin angon sun duke shi su ne lamfa-lamfa masu shiga ruwa kenan wallahi ba wanda muka gani Najeriya safara ta Najeriya ta zo mana safara ta Gambia ta zo mana safara ta Sudan ta zo mana amma safara ta Niger ba mu ganta ba safara ta Chad ba mu ganta ba Cameroon ba mu gan su ba Mali Senegal wanda duka ba mu gane su ba nan cikin anguwa ma yanzu mutanen da suka gudu jiya har yanzu sun shigo cikin anguwa suna ta kama su da titi guda ba su bambantawa duk in sun ga dai kai bacci ne sun kama ka babu bambanci kai ka gudu baka gudu ba ma'aikaci ne sun duke ka ba su bambantawa. Daya daga cikin dabban 'yan kasashen Afirka waɗanda suka yi zanga-zanga sanadiyar yunwa a gidan yarin da ake tsare da su a birnin Tripoli na ƙasar Libya kenan.